A cikin kowa da akwai shi, sannan baya tsufa, baya jin rarrashi, baya neman kofa. Zai shiga baka tare shi, dan ba shi da wata sufa. Idanu ba su ganin shi, balle kai mai ihsani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masoya kallon shirin labari na, ina muku barka da wannan lokacin. To, idan dai kai masoyin shirin labari na ne, kuma kana son shirin, kuma ka yaba da fikirarsu da kuma aikinsu, ka yaba da aikinsu, kana matukar son kallon shirin labari na, to muna roƙonka da ka garzaya YouTube, ka danna muna subscribe a YouTube channel mai suna Dan Gwaranyo Comedian. Idan kuma yanzu kana cikin YouTube din, dan Allah sai ka kokari ka danna muna subscribing da alamar ƙararrawa. Wannan YouTube ne wanda ake aza abubuwan nishaɗantarwa. Da Hajiya, kaga wani mashin? Uba soja na wallahi. To wallahi ko barkai na sai mai aiki akan ni. What? Kari ma zai. Mutum. Kin yi bala'in kyau yau wallahi sosai. Ruwan aka wana. Waya yana ni kira ku gaisa. To kina je shi magani. Ya dawo. What? Ki suna. Ko wallahi wani abin alkhairi na gani. Kamar na mai dan gwarayo? Wallahi son nake sai na faɗa mashi. To. Ai kai wallahi lalatul qadar na gani. Lalami? Lalatul qadar. Kan bala'i. Lalata karuwa. To kai dan gwarayo da hagar to karmi ka roƙa halan. Wallahi abin da ne roƙo Allah ne shi bani kuɗi ɗan nema wa'anda ko kashi ba su ji. Ko kashi ba su ji. La ilaha illallah. Sai kuma sannan ne roƙi Allah shi bani gidan sama mai hawa wanda ya kusa kai sama. Sami. Sannan kuma ni ce Allah shi kai ni India. To kai dan gwarayo makiyan ka roƙi Allah shi kai ka Makka sai ka ci Allah shi kai ka India. Wallahi Makkan ne suka zo ta. Ba kuma wallahi ai ganin ni da ƙwararren wanda na da Makkan da India. Sannan kuma ko India ai akwai wasu da jallabiya. To kai dan gwarayo da haggalat da ƙarar ga hagganat. Halarce maka an kai ban zuwa Islamiyya. Wallahi ni wani abu ni gena marmadi can kusa ga wata. La ilaha illallah Muhammadu. Na ga wala kamata ya dan Hajiya duk wanda ya biyo aiki ya hauta kai ni. What? Dan gwanin ga soja nan. Wallahi ko na shi na an tabta yau sai mun aiki akan ni. What? Ko walla Bortena dan Hajiya plan 2. Hey! What happened? Wallahi. What? Azumin nan in ka ƙi zikiri wallahi malam kai bi babu. Azumin bana in kai gulma kai malam kai bi babu. Azumin nan in ka shaƙi wallahi malam kai bi babu. Wayyo Allah na azumin bana sai an daure. Wayyo Allah na azumin bana sai an daure. Azumin bana sai an daure. Azumin bana sai an daure. Ba mun gaba dan gurin yana annan ba. Dan goya. Faɗakarwa za ka nishaɗantu fa, ka garzaya kai sacin ɗin Dan Gwaranyo Comedian, ka danna mana subscribing. Sannan kuma idan magana cikin page ɗinmu na Dan Gwaranyo a Facebook, to a ƙasan link comment section na aza link ɗin YouTube ɗin, da zaran ka danna zai kai ka YouTube. Insha Allah na aza. Kada ka bari a baka labari fa, wannan fa YouTube channel fa ana nishaɗantuwa. Ka garzaya ka danna subscribing. Sannan kuma idan a cikin Facebook ne kake, Facebook page na Dan Gwaranyo, sai ka yi kokari da Allah ka yi mana following, ka yi liking, da zarar mun aza za ka gani. Mun gode sosai magoya bayan kallon shirin labari na, muna roƙon ku da Allah ku je ku danna mu subscribe a YouTube channel din mu mai suna Dan Gwaranyo Comedian. Na azalin a comment idan dai kana Facebook, na azalin a comment section. Sannan kuma idan kuka je a YouTube din mu na Dan Gwaranyo, wannan logon shine logon mu, da zaran baka ga wannan ba to ba namu bane. Wannan shine logon mu, logon YouTube din mu. A ko ina ma TikTok, Instagram, sannan kuma da sauran chapters duk insha Allah duk inda kai searching zaka ga Dan Gwaranyo Comedian, kuma zaka nishadantu, wallahi zaka nishadantu. Wallahi kada ka bari a baka labari. Ku garzaya ku danna mana subscribe, idan wurin following ne ku yi muna. Mun gode sosai. Dan Gwaranyo Comedian, kada ku manta. Dan Gwaranyo fa. Wutul kalam.
useless. Kai, ka riga kula da motsin wannan gaya. Kwakwalwarsa akwai datti. Ya ki ya bari in mallaki Sumayya, talakan banza, talakan wafi mai amfanin san bai masa kaba. Ni ma mutum ne kamar wannan talakan. Kuma idan na faɗi na mutu za a je a binne ni da dukiyata ne. Farin kyalle za a sa a lullube ni a ciki kamar yadda za a lullube man.